larabci kuma sunan line waya da larabci simkato simkato to kariya ne me kace line waya fa da ake sa simkat fa da larabci amma shi dai simkato ai da warshi na ga yawa ni sunan line da larabci kake so a ga yawa kake eh sunan sa ilal simkat kai yaya ne sunan line larabci fa sunan line da larabci ilal simkat lillahi wa inna ilaihi raji'un akwai abin da ake sa a waya ya sunan sa kenan sim kenan yauwa to yauwa sim card kenan to ina so ga mu kuma shi sim card din amma da larabci sunan sa sunan sa da larabci amma sunan sa kinkin nake yi hukum kai yaya ne hukum sim card din larabci shine me hukum dan da gafara ta kai mun baki yanzu sunan lai da larabci da kake so ga sunan lai da larabci to sunan lai da larabci amsil card me kace sunan lai larabci fa me kace eh amsil card I know you understand wallahi shine ka bata min lokaci da surutun banza ka sunan layin waya da larabci shine bibaka assalamu alaikum bibaka in ka cire shi zaka ga a daidai gurin sun rubuta maka ittakazatil bibaka assalamu alaikum na to babu sim card insert sim card kenan wannan shine gaskiya ne godiya miki assalamu alaikum